Assalamu alaikum jama'a. Ok, yau bidiyon mu in short yadda za ka siya router. Farko dai na faɗa muku cewa a JUMIA, ko zan faɗa muku cewa a JUMIA za mu sai router mu. Already ga wanda ba su ga bidiyon yadda ake saita JUMIA ba, so akwai bidiyo, akwai link din bidiyo a description, za su je su gani. After ka shigo JUMIA ka kamar haka. So za ka zo nan kawai haka gun sacin kamar haka, sai ka rubuta MTN 4G ba MiFi ba, ba MiFi ba, 4G, misali 4G MiFi router, either router ma, ko kuma ka cire in kana so ba ka so ka sha wuya, ka gane, sai ka cire misali router, sai ka cire wannan MiFi din, sai ka sa kawai 4G router. So za ta zo maka kamar haka. Gashi nan na biyu, a naka ta iya yiwuwa ya zo maka na farko wanda aka sa naira 25,000. To shine wadda na siya. Bara ma na dawo muku already wannan ku gani. Gashi nan another orders, ranar router ta. Ni lokacin da na siya ta, da akan za su samu data 30 gig ne a naira 10,000. Har da kuɗin kawo garin mu ya tashi cewa 12,920. So kai kuma in za ka siya current now yanzu za ka saura 1 unit. Aka ce 1 unit kamar ka saura kwaya ɗaya kenan ya ƙare. But insha Allah in kai sacin za ka kalla. Amma ka tabbatar wannan ka siya mai 25 din wanda za ka ga cewa brand. In ka zo nan inda aka rubuta brand za ka cewa an sa MTN. So kiran da direct da company MTN ne za su turo ma ita. In ka siya suka kawo ma ita, za su baka da SIM. Za ka yi registan SIM din. Kana regista in ba su ma activation ba. So kai contact ɗina zan kwatanta ma da za a yi activation din shi. Abin da nake nufi da activation shine za su baka 120 gig. Yadda ka lissafa, let me go to my calculator. Ka lissafa cewa 200, a ce za ka sako na 1 gig ma 200 times 120, za ka cewa 24,000 ne. Kuma ka sai ta 25,000. Misali har da kuɗin kawonta ya tashi ma 28,000. Ba zawalawa ya tashi ma 28,000. Kaga cewa a cikin 25,000, a cikin 28,000 a cire 24,000 saura 4,000. Kaga 4,000 wanda bata zo ba a cikin kuɗinka. Amma misali za ka lissafin da datan da za ka cike na. Sannan amfanin router shine, yanzu misali ka kama wifi na router, ko an kira ka normal call ba zai hana ka yin makana online ɗinka ba. Kaga this means ko da kana waya ne da wata ko kuma da wani, network ɗinka ba zai ɗauke ba, ya zama na cewa baka nan ba. Network ɗinka yana nan lafiya lau, za ka yi komai da komai. So a bidiyon da na yi zan yi na gaba, already na riga na yi recording ɗinsu. To za ku ji ina cewa 35 gig za su bada. But an samu mistake ne, ban yi wannan bidiyon da wuri ba, sai yanzu na kai shi. To kuma shi zan fara sakewa. So to 120 gig za su bada. Kar ku yi considering da abin da nake cewa a wancan bidiyo past da ya wuce. 120 gig za su bada. Yadda za ka siya shi ne in ka danna add to cart. Na danna add to cart, nan dawo cart ɗin, sai in zo check out. Zai wuce da ni nan. Kaga ya tashi min 27,900. Ya tashi min 27,900. So akwai coupon code da ake sawa wadda za su cire maka 1,000. To zan ajiye min coupon code din. So yanzu ban kwafo shi ba an tana samu. Amma in ka kwafo kawai za ka danna apply ne. To ban so in bata lokacin da na kwafo ma, da za ka danna apply ne kawai sai zai wuce. To za su ce ma process summary. So zai wuce da kai nan, sai ka ƙara danna confirm. Zai wuce da kai gun check out. In aka ce gun check out kamar kogan biyan kuɗi kenan. So duk da ni yanzu ba biya zan yi ba. Ya wuce da ni ga nan kati na, misali in zan danna use difference card, zai nuno min ga kati kan nan taɓa ɗaurawa. A zoom to zan ɗaura wata sabuwar kati. Sai in sassa nambobin katin, ka sa date, ka gane, ka sa expire date na katin. Kawai sai ka danna lafiya lau. In Visa and Master ne ana kenan. In kuma katin naka BAP ne, shi ma in ka zo pay with BAP zai wuce da kai. To zai je baka yadda za a yi ka sa BAP ɗin, ka yi komai da komai. In ka siya dai insha Allah baya su kayan su baya wuce 2 months za su kawo ma. In dai pay with BAP ne, zai nuna maka nan ne, misali ka zaɓi katin, shi ma za su baka daman ka sa namban katin da komai da komai. Ba charges ba komai, a iya kuɗinka da za su ta iya shi ne. To ni already yanzu ba check out zan yi saboda ba siya zan yi ba. I don't want to buy again. So wannan ita ce bidiyo na yadda za ka siya. Sannan mun yi bidiyo na yadda za ka yi activation, wato ka seta ta bayan ka yi register. Sannan za mu yi bidiyo
need za ka sanda password ɗinta ko kuma ce already mun riga mun yi kawai sukewa ne da ba mu ba. Sannan za mu yi bidiyo na yadda za ka siya data a cikin sim ɗin mai arha. To wannan ne ba mu already ba mu riga mun yi recording ba, but insha Allah soon za mu yi recording. Thank you for watching this video. Don't forget to subscribe my channel or my TikTok account. Follow me. Thank you.